Masu sauran mu barkanmu da warhaka da fatan muna lafiya. Da fara kuma kar ku manta ku danna subscribe ku taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa turo muku videos wanda suka danganci al'amuran siyasa da kuma al'amura na yau da gobe na daga wajen Najeriya. A wannan rana ne dai wani al'amari ya gabata wanda yake da ban mamaki. Siyasar Kano sai Kano wasu gaggan 'yan jam'iyyar APC da ke Abuja sun kira taron gaggawa domin duba makomarsu a jam'iyyar ta APC. Fuskokin mutanen da sun hada da Sanata Shekaru da Sanata Barau Jibrin da Sanata Kabiru Gaya da kuma Honorable Tijjani Adu Jobe da Honorable Shekaru Shekara da Honorable Ideo da Honorable Audu Gabasa a inda suke so a yi musu adalci irin wannan tafiya da ake. Kowa da ya san cewar akwai rikici na cikin gida da yake faruwa a jam'iyyar APC wanda takarkaru suka gabato a inda al'amuran kuma yake nuna cewar za a sha mamaki waɗanda ake tunanin za a baiwa takara sai a zo ba su a gaba ba, ma'ana idan ana tunanin wuta a makera sai a zance ta masaga. To shine waɗannan gaggan 'yan siyasa suka yi wannan taro a Abuja suka gabatar da ƙudurinsu akan wannan jam'iyya cewa ai musu adalci a wannan jiha ta mai albarka. Misalo ya kake ganin zai iya faruwa a wannan al'amarin 'yan siyasa? Shin za a bai ma Ibrahim Shekaru takara ko kuma za a bai ma Kabiru Gaya takara ko kuma Honorable Dederi? Ku bayyana mana ra'ayinku, ku danna subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin ta mai albarka. Za mu dinga kawo muku labarai masu ɗimbin da suka yi al'amuran siyasa na gida da kuma wajen. Mun gode.